Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina habibana Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ahlun Nijar, 'yan uwa 'yan Nijar da musulman duniya gaba ɗaya, ina yi muku fatan alkhairi. Da kiristocin duniya gaba ɗaya, kowa da kowa, duk mutumin da yake ban ƙasa, ina yi mishi fatan alkhairi, musamman ga 'yan ƙasa ta 'yan Nijar. Je suis fier d'être Nigérien. Je suis fier d'être vrai citoyen. Je suis fier d'être un vrai compatriote. 'Yan Nijar abun alfahari, musulminmu da kiristocinmu. 'Yan Nijar ina alfahari da ku. 'Yan Nijar masoyana, masoyan duniya. 'Yan Nijar wa'inda ake kwatance da ku. Yau ɗan Nijar ya zama abun kwatance a duniya. Ɗan Nijar duk inda yake mutum ne mai mutunci, mai karama. Ƙasashen duniya da dama sun karrama ɗan Nijar. Ɗan Nijar bai sata, ɗan Nijar bai hayinci, ɗan Nijar bai mugunta. Duk inda ɗan Nijar yake, ko dako ne yake ko kasuwanci yake, abun da zai sa a bakin shi yake nema. Faka wannan abun alfahari ne. Wannan abun alfahari ne. Ɗan Nijar duk inda yake, Algeria, Libya, Cote d'Ivoire, Nigeria, Ghana, duk inda ɗan Nijar yake, ana kyakkyawan zato sama shi, saboda ɗan Nijar ɗan zaman lafiya ne. Ɗan Nijar bai neman fitina. Wannan abun alfahari ne. Ina alfahari da kasata. Je suis fier d'être vrai Nigérien. I love my country. Niger kasata alfahari. 'Yan Nijar mun shiga wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, shaharun Ramadan Mubarak. Alkhairi ya fito daga bakinmu, alkhairi ya fito daga bakinmu zuwa ga ƙasanmu. Mu yi alfahari da ƙasanmu, mu yi kyakkyawan zato ga zuwa shugabanninmu wanda Allah ya ɗora su samanmu, wanda Allah ya nufa ya jagorance mu. Mu yi alfahari da ƙasarmu, mu taya shi da addu'a. Addu'o'inmu karɓaɓɓu ne a cikin wannan wata mai daraja. 'Yan Nijar abun alfahari ne. Ɗan Nijar masoyi. Duk inda kake, ka yi alfahari da kanka ma, ka isa abun kwatance. Duk inda kake, mun samu labari ta ko'ina yabon ɗan Nijar ake. Ɗan Nijar mai amana. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu. Duk wani mugu da yake neman mu da sharri, Allah ka kauda shi, Allah ka nesanta shi. Allahumma wansurul Islam wal muslimin. Allahumma wansurul Islam wal muslimin ya rabbil alamin. Allahumma waffiqna jami'an. Ina yi muku fatan alkhairi. Kuna tare da ɗan uwanku Aba Khalid. Jinjina ta musamman ga shugabanninmu na Nijar gaba ɗaya. Jinjina ta musamman matasa da aka ɗauko aka sa su cikin gwamnati. Wannan kaɗai ya ishe mu abin alfahari. An ɗauko matasa abokanmu wanda muka yi karatu tare, da masoyanmu, da wanda muka sani, da wanda ba mu sani ba. Matasa zalla an sa su cikin gwamnati. Matasa muna alfahari da ku, maza da mata. Mun samu mata dipte 'yan majalisu da yawa a cikin gwamnati. Mun samu matasa a rija cikin ministoci. Wannan abun alfahari ne da ƙasata. Yadda ake alfahari da ku a ƙasashen duniya, to ku yo aiki na gari, a yi alfahari da ku cikin ƙasanmu. Ina yi muku fatan alkhairi. 'Yan Nijar, inni ahabbukum fillah.
inni ahabbukum fillah, ina son ku dan Allah nake son ku. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, da masoyana da wanda bai so na, kowa ina mushi fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi. Kuna tare da Aba Khalid ɗan kwadugo daga nan Libya, Tripoli. Insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.